Park Farm and Agrobet shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye dama ta same ku maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi ga masu sha'awar yin kiwon muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka sabuwar Abuja kusa da filin board ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka 07063631565 ko kuma 08099895654 tuna da suna Park Farm and Agrobet. Kowace murar nan guda 10 da muka lissafa suna da magani daban-daban, hakan ne ma kan sa za kamfani ɗaya yana da magani na mura kala 4 zuwa kala 5. Akwai magani da za ga wani kamfanin iya da irin 10%, 20% na mura, sannan kuma iya da na makogoro kamar menthol ko mentopin irin na makogoro wanda yake daskarar da majina, ko kuma ga akwai tylosin ko tylo mai dogara tetracycline a hada a ciki, ko kuma jantylo. Ga su nan dai mu za a gansu ne da daman maganin mura kuma na kamfani daya. To saboda murar tana da kala-kala, tana da kuma yanayi na daban-daban na ciwonta, to shi za ga kamfani ɗaya ma sai ga ya karanta wa maganin mura kala 5. To duk a wannan magungunan za ga yanayin mura da take kala-kala, haka za ga kuma an sa ma maganin ta kala-kala. Don haka ya kamata duk mutumin da ya kasance tana mura wacce bai gane ba, ya ɗauko ta izo da ita ya faɗi yanayin yadda take, kuma za a gani a ɗora shi akan maganin da ya dace daidai da wannan murar. Yanda Allah yadda da zarar ka fara ba kajin ka maganin nan cikin kwana 3 za ga sauƙin, domin shi magani na dabba iya kama jikin kaza ne a cikin kamar kwana 3. A kwana 3 za ga inda ka dosa. Duk maganin da ka bayar in zai aiki daga kwana 3 za a gani. To shi yasa akan sau ka bada magani kai kwana 3 sannan ka miƙe inda ya kashe external mai bi ciwon da kake gani kai a zahiri, amma ragowar external din yana cikinta bai gama mutuwa ba. In ka tsaye da magani sai kuma ka samu matsala. To don haka sai ka bada magani na tsawon kwana 5 zuwa kwana 7, full treatment kenan na kaza. In ka mata full treatment to za ga external ya ɗauke, internal na cikinta ya ɗauke, za ka kaza ta rabu da ciwo. Ko kuma akwai matsalolin da ake samu masu bada magani har yanzu ba su san yadda ake bada magani yadda ya kamata ba. Za ga mutum yana da kaza, in ya bata magani da safe, wato ruwan ya ƙare kawai sai kuma ya bata ruwa zalla. To ba haka ake bada magani ba. In ka zuba kaza magani za ta sha, to yau ka fara zuba mata, bayan ta sha plain water, ruwan ciwo ko magani ya sauka da kanta, in ka zuba mata ruwa to za ta sha yau, gobe in ya kai 24 hours sai ka wanke ka zubar, ka sake mata sabon ruwa da maganin. Ba wai dan magani ya ƙare kawai sai kuma ka zuba mata ruwa ba, gobe kuma ƙara sa mata magani, ko an jima ta sha ruwa zalla kuma a'a, ba haka ake. Magani straight in ka fara ba da shi ana so ya sha shi kwana 3 prevention kenan, kwana 7 treatment. Shine to za ga ciwo ya gama. Amma ka fara bada magani yau, gobe ka tsaya ka bada ruwa, jibi ka bada magani, wannan kana kamar warware magani ne, kana kuma wasa da ita. Ka ajiye mata magani kawai ta sha na tsawon sati. In prevention za ka ajiye mata magani da sha na tsawon kwana 3, za ka sa in Allah yadda ta yi lafiya, ciwo kuma ya tafi. Saboda ka fara bada magani kwana 1, 2 ka kuma zo ka dawo da ruwa zalla, ko kuma ka dawo bata vitamin, to in ciwon ya fara warkewa a kwana 2 ko 3 sai ka dawo ka bata ruwa zalla, maybe in ciwon ya tashi dawowa nan da 'yan kwanaki
mai bi wannan maganin da zaka bayar ciwon nata ya fi karfin wannan maganin sai ka nemo kuma na sama da shi. Da haka ana so mutum ya kula da maganin da zai bayar, ya kuma bayar da shi akan ka'ida. Kowanne irin ciwo ne ana son magani a treatment a shashi kwana 7 straight, ba wani ruwa zalla sai wannan maganin. In kuma prevention ne to a shashi kwana 3 sannan a tsaya a bata vitamin sannan a ƙara lura a game kuma shauran matsalarta insha Allah. A biyo mu a sannu, nan gaba kaɗan za mu bayanin irin lokutan da ya kamata mai kiwon kaza ya kamata ya dakata kar ya zuba, ko a watannin da ya kamata ya dakata kar ya zuba kaza don gujewa asara. Saboda farkon sanyi ko tsakiyarsa ko ƙarshen sa akwai lokacin da za a iya baka, haka damuna farkonta ko tsakiyarta ko ƙarshen ta akwai lokacin da za a baka, haka ma zafi ko farkonsa ko ƙarshen sa akwai yanayin da za a baka a ce ma a'a dakata anan kar ka zuba, saboda kaji suna yawan laulayi a wannan lokacin. Don haka hankula za mu muku bayanin wannan lokutan insha Allah. Kuma ita kaza ba ta da gwani, ba za ka iya cewa kai gwani ne ko kai ka gama sanin matsalarta ko ka ba ta da gwani, ba ta da wani wanda ya iya sai wanda ya kwashe ta lafiya. Gwaninta shine wanda ya kwashe lafiya. Don haka in ka nutsu ka yi aikinka to ka bar wa Allah rabuwa. Sannan kuma shi za ga wani ma bai taɓa yi ba, mai bi ka bai shawara ya zuba 10 ko ya zuba 50 ko ya zuba 100, saboda gurinsa ba wani james ba wani ciwo, sai ga ya zuba kaza ka ga nan da nan ta girma ta fita ta bar taka ko kuma ta fita ka kyau. To amma shi gurinsa sabon guri ne, sabon guri kuma babu wani bacteria ba wani ciwo a gurin, kaza tana yin kyau fes za ga kaza ta yi kyau cikin sati hudun Allah da za ga mutum ya yi ta fita ta tafi, an gama wannan an kira mai iba ya siya ta a sati 4 yana murna kaza ya samu kaza mai kyau, kai ma kana murna ka samu riba mai kyau, kowa yana dariya yana jin daɗi, 'yan kallo daɗi kuma masu aiki daɗi. Wannan shine bambancin kiwon sanyi da na zafi ko na damuna. Kowa mai zai iya yin kiwo a lokacin sanyi, za ga kaza tana yin kyau sosai in dai mutum yana da ɗaki guri mai ɗumi, saboda weza guda ɗaya ce kawai, ba wata weza daban-daban, weza ɗaya ce kawai ta sanyi, yanayi ɗaya ne ba shi da wani saɓani yanayi. Kawai abinda za ka riƙa ƙoƙarin controlling shine ya za ka yi ka samar da ɗumin daidai da zai wadaci wannan kajin. In zaraka haka kowa ɗan koyo da waye kowa zai kiwo ya fita, ya zama za ga yana da bambanci da yanayin zafi da kuma yanayin damuna, wanda wannan sai kusan wanda ya ɗan ƙware da harkar yau da gobe shine da bambanci ma wannan yanayin. Amma lokacin sanyi kowa zai iya yi, za ta yi kyau kuma za ta fita a ɗan ƙanƙanin lokaci, sati 4 kaza ta girma ta fita insha Allah. Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrobet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen bada ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu bada shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kesare ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrobet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani muna nan akan titin Sheka Sabuwar Abuja kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 0700331565 ko kuma 080099995654 da kuma 080027876473.